martaba Sunusi na biyu sarki, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Gani na zo wannan babba gayyata ce, sarki ya hakimce, sarki ya hakimce, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Yau na amsa babba gayyata daga mai martaba Sunusi na biyu sarki, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Gani na zo wannan babba gayyata ce, sarki ya hakimce, sarki ya hakimce, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Fadawa suna ta Kano State material, Jeffrey Charlemagne suna ta hayya, fadawa suna ta hayya. This today has been so amazing to me, so amazing to my life. Sannan sarki ya koma kafin mu dora ga meeting. Yawwa wannan gayyata ce ta musamman, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Yawwa wannan gayyata ce ta musamman, Allah ya ƙara wa annabi daraja.